kuma din kara muku kowa ya ji shi kowa ya ji shi yana cewa wai koreza ya tsaye yanki jikin Buhari in dana shi na magana me yake son ya ida sako yawa Buhari campaign wallahi ƙarya shi kai 2015 da 2019 2019 wallahi bai Buhari ba lokacin da yayi Buhari 2011 lokacin an kai ta jawo ayoyi bambancin kafiri da musulmi 2015 da sambo da baharawa su yabbi har yake ta raddi ga wani gwamna shine gwamnawa wa mako yana cewa wallahi ko ta kalmin sambo ya hika yana cikin mallamman da anka zarga kudin da Jonathan ya basuwa anka zo da su anka raba ma mallamai yana cikin mallamman da anka zarga ina nan da kasa inda ya fito yana raddi akan zargin da anka mai an bashi kudi ashe 2015 yayi Buhari bai yi Buhari ba 2019 abin da ya kamata ku sani 2015 wa dan takara gwamnatin jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal da waye ya takara a'a Sanata Abdullahi Wali su ba farawa da sambu su sun ka dauko wali alu maga takar da shi ya dauko Aminu Waziri don haka wannan lokaci cewa jam'iyyar Buhari jam'iyyar yan liwadi ta yayi iya wayi nai kuna fahimta wurin ganin bata kai ba don haka Aminu Waziri lokacin ya kafa gwamnati wali ya kwadi da an ka zo 2019 kuna fahimta 2019 sai kuma Aminu ya sake tsayawa takara tare da Ahmad Aliyu kuna fahimta Aminu karkashin suwa karkashin su Baharawa Ahmad Aliyu karkashin suwa mako wannan lokaci wa yayi Aminu yayi tsakanin ku da Allah zabe biyu da zaben harko da Buhari ya ci da zabe na biyu duk yayi Buhari to me ya kawo shubha shine lokacin da Buhari ya ci zabe ya san yayi shi 2011 don haka shi Buhari ya azza ana nan tare sai ce a dauko mai shi don haka da an ka dauko mai shi ya tattauna da shi ya bashi dan abin da zai bashi an kai mai alƙawarin muƙami ya dawo gida yana jiran a ce ya kawo takardu ne sai ɗan APC sun saffata kun san na faɗa muku muke tatana sai sun ka zabura sun kai can sun ka ce wallahi faɗa yayi da mu baka bashi muƙamin mu faɗa yayi da mu ka taurari ka susuwa bayanan da ka je na yi ma kamfe 2011 na yanzu da ka ci wallahi bai yaka ba da Buhari ya ce to ai ta batun magana shi yasa kun ka ji da ya motsa yana zagin Buhari ban taba ganin makaryacin tsoho irin Buhari akwai makaryacin irin ka bayanan sun fito ko ba su fito ba bayanan sun fito ko ba su fito ba tun Najeriya akwai wani malami da muka kiyayya da shi yana kiyayya da mu irin mai kwano to duk kiyayyar da muke da mai kwano wallahi ba za ta samu yayi ƙarya ba sama da shekara 20 yana tare da mai kwano rana guda sun ka saba yace liwadi mai kwano kai shin ka san shi na liwadi ka zauna da shi shekara 20 don haka ni ina nan ina jira a bada tarihin kakana da uwata da kakata saboda haka kan ma wai wani ya sa baki nai don Allah duk wani malami da an wani wuri ya kama baki nai yanzu ba karatu na akai ba bayani na mukai balle ku ce an saba yanzu ba mun